أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الله يا قوم يو رانا أسبار watan Rabi'u Sani na da kwana 22 hijira na mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 443 ya dace da watan November ina da kwana 27 shekaran aifuwan annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 221 muna tare da ayoyin masu albarka na suratul nur zamu tashi kan aya 41 inda Allah ke cewa alam tara annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ard al aya qala ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alam tara annallaha yusabbihu lahu في السماوات والأرض يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. صدق الله العظيم. ألم النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن جنك عند منكي وانجساتي منكرت منككي رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار أكوان آية مكشي ويديك سنة كل واحد شاني نمسلاتي في راية مسلاتي الله يصف تاسو دسفو في قدا بيار sannan ya kawo musu natija innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin wa inda yake suna kula mutane wa inna ta'ala wayanda yake suna kulawa da sha'anin masallaci Allah yake so ne wayanda yake sun imani da Allah sannan kuma sun imani da ranar lahira sannan suna sayar da sallah sannan suna ba da zakka sannan ba su tsoro kowa sai dai Allah wayannan suna kan shari'a wayanga su ne wayanda yake suna kulawa da sha'anin masallaci tsakaninsu da Allah sannan wayanda yake kuma su ma suna nan wayanda kuma suke faman rusar da masallaci su kuma Allah ya sifata su da siffa guda biyar wallazina ittakhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن الله إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون مهم بياني دي
gurgudun hali kan wannan ayoyi yau inda malam ya tashi da ayan shi jawabawar mu sauke ga shi mai magana da baki bai fi Allah zai nuna ikon shi da sarautar shi akan wanga aya Allah ya ce alam tara shin baka gani ba ya kai annabi Muhammad ya kai mai hankali annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ard lalle Allah wa'anda ke sama da wa'anda ke kasa kowanne yansu yana sarkake Allah sannan shi Allah ya ce wa tayru safatin sannan shi Allah ya kebance sunsu sunsu yana cikin dabbobin da ke cikin sama yana cikin dabbobin da ke cikin kasa amma Allah ya kebance shi saboda wani lokaci ba shi nan sama wani lokaci kuma ba shi nan kasa yana tsakanin sama da kasa ne so shi Allah ya kebance shi da ambato so shi she gaggasun su shi ma ya shinfida kafadun shi ba wanda yake yana kulawa da shi wurin shinfida kafadun da wurin kame kafadun sai dai Allah Allah ya ce kullun qad alima salata kowani a cikin halitta da Allah yayi da wa'anda ke da hankali da wa'anda yake ba su da hankali kowa ya san irin addu'an da yake nayi kuma kowa ya san irin sallan da yake nayi sa'annan Allah kuma ya san sallan da kowa ke yi sallan da sunsu ke yi wa Allah Allah ya sani sallan da sunsu ke yi kuma sunsu shi ma ya sani sallan da mutum ke yi kuma Allah ya sani sallan da mutum ke yi kuma mutum kuma ya yi me ya sani shine kullun qad alima salatahu wa tasbiha kowa nayi wa Allah sallah sannan kowa kuma yana sarkake Allah Allah kuma ya san na kowa kuma kowa ya san wanda shi kuma yake yi wallahu alimun bima yaf'alun Allah masani ga abinda kowa ke yi ya saka da kowa ranan tashin alkiyama har dabbobi ma she in an saka musu wanda ke da kafo yadda ke wanda bai da kafo shi ma an bashi kafon shi ma ya rama balle kai dai mutum so shi mutum da aljanni mu ne za mu shiga aljanna mu ne kuma za mu shiga wuta amma sauran halitta gaba daya za a bar su zamo kasa ne kamar yadda mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayani sannan kamar yadda alqur'ani kuma ya mun bayani wa yaqulul kafir ya laitani kuntu turaba bayan haka shi Allah ya ce walillahi mulkus samawati wal ard abinda ke sama da kasa mallakan Allah ne khalqa wa abida wa tasarrufa mallakan Allah ne halittan Allah ne bayin Allah ne yanda ya ga dama yake yi da kowa lokacin da Allah ya ga dama shi baka lafiya lokacin da ya ga dama kuma shi karbe lafiyar shi yana yin abin da yake ya ga dama kamar yanda yake kai ma cikin gidanka abin da kaga dama shi kake yi haka nan Allah kuma cikin halittan shi abin da ya ga dama shi ma yake yi sannan shi Allah ya ce wa ila Allahi al-masir zuwa ga Allah makoma yake inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum qala ta'ala alam tara anna Allaha yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالابصار wanga ayan da mallan ya karanta mallan mafin ce wanda ke ganin wanga ikon Allah sosai shine wanda Allah ya bashi ikon hawa filin a zamanin ga
shike ganin wanga ikon da Allah ke bayane shi jiye abinda Allah ke fajuwa Allah ce alam tara dan shi baka gani ne anna Allah lalle Allah yuzji sahaba shine wanda yake na koro yake koro gajimare shine girgije shike koro girgije duk inda yake summa yu'allifu bainahu sannan Allah ya hada sakanin su girgijen da ya fito gabas da girgijen da ya fito yamma da wanda yake ya fito da wanda yake ya fito dama da wanda yake ya fito agu Allah da ikon shi ya gama su wuri daya summa yu'allifu bainahu ya gama sakanin su kenan wa allafa bainahum law anfaqta ma fil ardi jami'an kuna fahimta ko wa allafa baina qulubihim Allah shine wanda yake ya hada sakanin zukatan al'umman annabi Muhammad Allah ya ce manzo Allah da ce zaka ciyar da abin da ke duniya duka baka iyawa amma Allah ya kawo soyayya ya sa sakanin su to shi Allah na iya gama abin da ya ga dama lokacin da yake ya ga dama to shi idan Allah ya koro girgije gaba daya shi Allah ya bar su hadu suna shige majuna bayan haka shi Allah ya ce summa yaj'aluhu rukama sannan Allah sai ya bar girgijin wani na hawan wani ko kai ma an kana kallo ma kana ganin kaman girgijin ga wani ya haime ya hau kan wani wanga duka aiki ne na Allah bayan girgijin sun hau juna shi Allah ya ce fatawal wadqa yakhruju min khilali sai kaga hadari yana fita tsakanin wannan girgijin lokacin ruwa yake sauka bayan Allah ya yi aikin shi ya kare lokacin Allah zai ba da dama ruwa ya sauka wuri kaza lokaci kaza adadi kaza an ce ba ruwan da yake zai sauka face Allah ya san adadin shi kuma Allah ya kaddara mai adadi shi dai hadarin da Allah ya yi da mutanen annabi Nuhu da zai allakar da su Allah ya ce da hadarin zubo ne bai guda mai adadin da zai zubo ba saboda Allah zai halakar da su so shi duk wani ruwan da yake ya sauko Allah ya san adadin shi kuma adadin da kanshi ya san adadin da ya kamata ya sauko sannan mala'ikan da aka wakilta shi ya san adadin da yake ya kamata ya bar ya sauko kuma wanga duka aiki ne na Allah shine Allah ya ce fatawal wadqa yakhruju min khilali zaka ga ruwa hadari yana fitowa tsakanin wayannan sahab girgije sa'annan Allah ya ce wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin ga min guda nawa kenan guda uku mun ka samu sai ka ce wa yunazzilu min jibalin fiha min baradin minas sama haka zaka kaddara shi sannan a kaddara maka abinda an ka shafe a ciki wa yunazzilu qit'atan min as-sahab kal jibal sai Allah ya saukar da wani yanki na gajimarin shine girgijin Allah na saukowa da shi daga sama kal jibal ka ce tudu ne yake fitowa daga sama amma wannan gajimarin ko kuwa wannan afnan shi girgijin nan in zai sauko fiha min baradin zaka samu a cikin shi akwai kankara yunazzilu minas sama amma wanga duka daga ina yake fitowa daga sama yake fitowa so shi ayan yana son yace muna wa yunazzilu minas sama'i fiha min jibalin ko baka bane wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin shi kace wa yunazzilu min jibalin Allah na saukar da girgije wannan girgijen nan shi ka kaddara kal jibal girgijen nan idan zai sauko ka ce tudu ne a cikin wannan girgijen nan fiha min baradin a cikin shi akwai kankara wannan girgijen nan yanzilu minas sama yana saukowa daga me daga sama kuna fahimta na jama'a so shi bin da yake ya fito nan muna ce mai min lil ibtida ma'ana yana fitowa ne inda ya fara fitowa kamar mutum ya ce kharajtu minal bait ila al madrasa na fito daga gida ma'ana inda na fara fitowa kenan
So she isn't hadarin zif to the ganaki far of towa the gasama. Ana fainta ko sa na min jibalin min da yazo nan muna cewa littabi saboda girgijen da ke saukowa nan ba dukan girgije ke saukowa wani abu a cikin girgije Allah ke bane me yake saukowa to shi wani abu ne na girgije yake saukowa amma an zai sauko ka ce tudu ne daga sama amma kafin ya kai kasa shi kaga ya zama wani abu kuma daban wanga ikon Allah kenan sa'annan fiha min baradin minbarin da yazo nan kuma min da yazo nan kuma shi muna ce mai lil bayan saboda ba wani block ko kuwa wani kan abin da zai fito sama in dai ya fito kaman dusi bai zama kaman kankara ba ko ya anka ya zama me kenan ya zama kankara sa'annan yazo ya zama mun da ruwa mun yi amfani da shi domin in ya fito daga sama yana fitowa ne kaman block kafin ya kai kasa shi ya narke wani lokaci ma ya sauka kasa muna da abin da muke ce mai habbul gamam muna iya muna sinte washe gana me wai ji akai hadari mun sinte kuna fahimta ko wannan larwa na ce mai habbul habbul gamam wanda mu muke ce wai kankara kankara kankaran nan kuna fahimta ko wanga duka aiki ne na Allah to wanda ke cikin play in yana sama in yana gani ikon Allah yana iya ga girgije nan lalle ko gashi ne yana kallo shi kana ganin lalle kuwa ikon Allah shi dai Allah da yake shi ya san kanshi baka nan baka ka gane wane ne Allah so shi in Allah ya ga dama daga sama filin komai shi ya faru mai wani lokaci ana iya bace anya wani lokaci ana yi wuri yayi dufu wani lokaci abin ban mamaki ma yanda kaga kaman ana kan cikin lore mutum na tafiya cikin lore kaga an kai wani wuri ana gargada wani lokaci cikin filin mashi ga yana me yana gargada wace wanga aiki a ilahu ma Allah akwai wani tare da Allah ba wani tare da shi to Allah shike wannan duka baki da ya so shi idan Allah ya sauko da wangaruwa fiya min baradin a cikin shi akwai kankara fa yusibu bihi man yasha shi Allah ya samar da shi ga wanda yake yaso mana shi Allah ya zudda ruwan nan ga wanda yake yaso wa yasrifu amman yasha sannan Allah ya juyar da ruwan nan kuma ga barin wanda yaso sai ga nan gama sai ga ababu nan ga ayin hadari amma kafin ka kai sawaba ka ga ba ya hadari ba Allah na iya yi wannan duka baki da ya amma idan haske ya fito daga sama walkiya Allah ya ce yakadu sana barkihi yazhabu bil absar yani sanin hasken walkiya da yake na fitowa daga sama ya kusa ma ya tafi da ido don da ya buga idon ka sheka ji kamar wani abu ya me ya wuce wanga duka aiki ne na Allah na'am qala ta'ala yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار قوان آية النبي صلى الله عليه وسلم ياتي مزو الله صلى الله عليه وسلم ياتي الله ياتي يوذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيده الليل والنهار أقلبهما كيف أشاء النبي صلى الله عليه وسلم ياتي قوان آية yace Allah ya ce min mutun na zagi na don yana zagin zamani idan aka ce wani na zagin zamani ma'ana yana zagin shekaran da yake ciki shekaran da bai ji dadin shi ba wane ne bai yi tsakanin mu 90% mu muruka aikin mu kenan ka fari ne ma in fari wani lokaci ka faji da niyya wani lokaci ka faji ba da niyya ba mafi yawancin muna fajiwa ba da niyya ba ne wahala abin da za a ci to su a zamanin da shi ce ya khaibatar dar wani irin tababbin zamani ke ga wani irin tababbin shekara ke ga mu ma yanzu muna fadiwa wallahi 2020 dai ba kyau kuna fahimta ko tun da aka shiga 2020 komai na ya bata kowa na iya fadwan gado ka baki daya to shine Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadin haka ba kowa an ka zagi ba ni Allah ne an ka zagi in ji Allah to shi abar zagin zamani kenan kalman zagi gaba daya musulunci bai so imamu bukhari cikin adabul mufrad ya kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zabdin sabon shi
sai wani ya ji kunya, wani ne jin kunya, shi an ka kama mai kazunzumi bayan rigan shi, da aka kama mai kazunzumi bayan shi ce kai Allah sun yi da kazunzumi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tasubbul baragis fa innahu aykadha nabiyyan min al anbiya. Daga yau kada ku kara zagin kazunzumi kuma, saboda cikin annabawa akwai annabin da yake yayi kwana cikin dare, sauran kiran da ya makara albarkan kazunzumi ya tashi, da kazunzumi ta halbe shi ya tashi cikin dare, shi yasa mu yi bautan Allah. To amma kar ka yi fanci kuma kamar manzo Allah ya sa ma kazunzumi albarka ne, o ana fahimta ko mutanen mu na zango, wai an ce ma annabi ya sa mai albarka, ka kashe shi a samu magani a fonfon shi. Amma kada a ringa zagi, zagi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai so. Shaitan da Alkur'ani yace la'anahu Allah, Allah ya sine mai, amma manzo Allah yace la tasubbul shaitan, ka ku ringa zagin shaitan, wa ta'awwazu billahi min sharrihi, ku ringa roƙon Allah, Allah ya kare ku gabarin sharrin shi. Zagi da fadin abinda kaga dama cikin bakinka shine abinda musulunci bai so, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai so. Imran ibn Husayn yace wai abin ban mamaki, wata rana suna tare da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan hanya, she ga wata budurwa tana kan rakumin, rakumin ta gaza ta kasa tafiya, she wanda take kan rakumin da ta ga rakumin ta kasa, she ta sauka, kayanta kuma na kan rakumin, she ta ce Allah sun yi da rakumin da ya bar ni kan sakiyan hanya, shi ne bai koma da ni gida ba, shi ne kuma bai kai ni inda zai kai ni ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da waɗanda ke kusa da rakumin, ku sauke ma rakumin ga wanga nauyi, saboda wanda ta faje maganan ga Allah ya riga ya sine mata kenan. Budurwa ne, in ji Imran ibn Husayn ya ce kyakkyawa ne, har ta sufa ba wanda ya taɓa neman ta da aure, saboda sinuwa ya bi ta. Kuna fahimta na ku? To shi kalmar sinuwa a rabu da shi. Imam Shafi cikin musnadin shi ya ce wani ya zo wurin annabi mu annabi Muhammad ya ce ya Rasulullah ishtadda alayya al-faqr, wallahi talauci ya yi min kanta, ina cikin wasuwa, kowane aiki na kama shi na rabu da shi, na kama dunke na bari, karatu na bari, na yi adaita na bari, na yi kaza na bari, kowane aiki na kama da ni dai ban taɓa ganin aikin da yake ya dace da ni ba, ban san me ke damuna ba, shi ba zai Allah ya dube shi kurum, shi ce la'allaka sababta rihan yawa min al-ayyam, da gani ka taɓa zagin iska, shi na zamne ya zagi iska, ashe irin a shanya gari shi iska zai yi me, ya kwashe gaba da ji wani irin iskan banza ke ga, ya ce to wanga shi ya sa ka cikin talauci. To ba kai ba tambayi matanka wai take fajewa gida, tambayi matanka, ana faje, kowa na faje abin da ya ga dama, kowa na yin abin da ya ga dama. To ka'ida kuma man fa'ala ma sha'a, ka'ida kenan, duk wanda yayi abin da ya ga dama to ya gamu da abin da zai bata mai ran shi. Amma mutum ayan da ke can cikin suratul Fussilat, وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ كَجِ قُرْآنِ مَا بِيْتِ فَذُو دُعَاءٍ كَثِيرٌ بَا وَفَذُو دُعَاءٍ أَرِيدٌ. إذا مون كاي دا متون نيما تو با كو غانين شي كو مسلاشي إيه يا سامو كودي أكوي دي واز دا فار سامو كودي با غانين شي كوما. أما إذا دن شري وني جربتا كان كان يتابيش Allah ce fa zu du'ain ari, shi ga addu'an shi yayi fadi, bi diwa bo yayi fadi, eh mana yayi fadi, in ya fara filin shart baka samun jawabin shart, eh bai cewa Allah ka bani abinda zan ce insha ni da iyalai, bai haka nan, Allah ka bani kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da ya kama kenan, fa zu du'ain ari, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbu fa akrama wa na'ama aha fa yaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtala fa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi, insha Allah ce me
كلا متو اذا الله يجا بكيش دنيما يموتو انتاشي دو ابن ديك يسو يناسامو كيش نيدي الله يايمين يا من كي كمان كي و الله يايمين نن ذكريني كمان كي ناغودي و الله سنة شمي ذكري سوران ايكي شيني ابن دا الله يباكا نن قسكاشي ان ديك يايمي يا كماتا تو متو انكنا ين حكنا to ka ringa samun kanka ka kare duniya lafiya kaga ayan da muka karanta nan da yake speaker ya samu gaba rijalul latulhim tijaratun wala bay'un an zikrillah in ka karanta tarihin sa bai ya baka mamaki sayyidina umar Allah ya kara mai yata da wuya sallan azfar ko al'asr ya wuce shi salloli guda biyar nan da wuya shede da wanda rura mai karfi she an ka samu wani rana sallan azfar ya wuce shi ana nan kuma garin Allah ya waye kuma magruba ya wuce shi ana nan kuma gare waye kuma la'asar ya wuce shi so nawa kenan she ce be ga abin da zai Allah ya fahimta yana da wani fili yana kwance mai sada ne ana bukatan a sai ya ce filin ga na doki na ba Allah rance na baye saboda Allah ya yafe min sallolin da ban samu nan ba ni da kai mun yi mai ko baka san sallah baka ce zaka bar tensity ma baka iyawa baka iyawa Abdullah ibn Umar idan bai samu sallan azfar ba shi yace ni dai ina ganin abinda zan Allah ya fi min shi nake yin ga aka ce me yake yi yace in ban samu sallan azfar ba da rana ya riga ya fadi aka yi lisha aka kare in ya kama sallan asuba shin ya ga alfijir ya fito saboda Allah ya fi mai sallan da bai samu nan ba ni da kai ba mu iya mu yi to wanda za mu iya mu yin ga kuma ba mu yi kuma tashabbahu bis salihin in lam takunu mun dinga kamanta kanmu da mutanen kwarai muna koda ba mu iya mu zama irin su ne amma dai mu dinga kamantawa to shi jama'a don Allah mu sa hankali daga yau fadin banza la tasubbu salatin shugabannin kuma inji mai gidanmu annabi Muhammad wai kurin ku daina zagin su wadu wallahi lahumus sala kurin garokan musu Allah Allah ya gyara al'amarin su fa inna salahum lakum sala saboda gyaran su shine gyaran ku in gari ya bata su suna sama ne she su ringa ci su bar mu kuma na wahala mun san ba su ba mu amma mu ringa roƙon Allah Allah ya ba mu zaman lafiya kowane lokaci amma da she ga mutun ya faɗi banza maganan ga in ya riga ya fito bakin ka bai faduwa banza balle kalma Allah sine Allah yake kaza mazo Allah yake da ka ce Allah yake kaza ina zuwa sama ne direct maganan banza kuma bai zuwa wurin Allah she komo kasa in ya komo kasa kuma kasa mai laifin mai kasa yayi bai samu ya shiga she je dama bai samu ya shiga she komo agu bai samu ya shiga to she ya komo ai shugaban kaza je ko eh ya kamata ya taba shugaban in bai taba shugaban ba to kai ya kamata ya taba ka to ka riga ka fage kai kuma to shike damu mu ungwannin mu idai wasun sine wa yaran su Allah sine maka shege lalatacce ka wahala yanzu kowa ya zama abinda ake nuna wa da hannun dama naka na shanwi naka na sata naka na darga wallahi abin gari ba banza bane wa ashe kai ne wan gari ba banza ashe ke ne to shi don Allah babannin mu dai ku da sauki amma don Allah iyayen mu mata a ringa musu magana manzo Allah ya kar ya ce kai me bar ma ku cikin wuta ma ku mata she dai yawan sinuwa shi yasa ku wuta to shi yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar Allah na juyar da dare da yini yanda ya ga dama inna fi zalika la'ibratan li ulil absar a cikin haka akwai abin lura amma ga wa'anda yake suna da wayewa suke sani lalle akwai abin lura dare yate inji me maksud ibnu durayd ina cewa innal jadidain idha mastawlaya ala jadidin adna yahu lil bila yace dare da rana inda ya sa mutun gaba to ya kai ka zuwa ga halaka ka taba ganin dare ya sufa ka taba ganin rana ya sufa amma ni da kai da muke sakanin dare da rana muke sufa muke mutuwa ko baka bane to shi inda dare ya zo yini yawa an ringa yin haka nan to mu da muke cikin nan ya kai mu ya baro inda ba aikin kirki zamu yi ba
to she ka sa hankali Allah sa mu gane na'am qala ta'ala فَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْنِ نعم وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْنِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى أَرْبَعٍ يَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ gashi dan Allah da kanshi ya kare inna Allah ala kulli shay'in qadir kalman dabba ismun li kulli ma fihi ruh sawa'un akana min al-uqala am ghairi uqala sunan na dukkan abin da ke da rai abin na da hankali ko bai da hankali wanga shine dabba ma'khudhun min ad-dabib wa huwa al-mashy al-khafif to shace dabib an-namli an same shi daga dabib idan ka ce dabib shine tafiya kadan kadan to dabba kenan amma idan aka ce dabba fil urf a cikin al'adan mutanen kasar larubawa ada ismu lizawati arba'i qawa'im sunani na dabban dake da kafa guda hudu rago akuya shi ake kira me shi ake kira dabba amma nan ganga Allah ya gama kowa da kowa amma idan ka duba cikin alqur'ani wani lokaci shi Allah ya kawo sunan dabba amma yana nufin wani dabba sananne in ba shi zaka fasara ba in ka fasara shi da kowane dabba kai me kai kuskure kuna fahimta ko akwai gara ai dan san gara ai shine dabban da yake aka sake mai itace yana cin shi kuna fahimta ko falamma qadaina alaihi almauta ma dallahum ala mauti ha to dabban nan gaga shine me gara in ka ce wani dabba ba larabci kai ba kai shirme ne shin ka ce gara kuna fahimta ko da annabi Sulaiman ya mutu ba wanda ya bar aljanna sun ka gane kaman annabi Sulaiman ya mutu shi dai gara don shi ya ci itacen wo shi da annabi Sulaiman ya fadi sannan sun ka san me ya mutu mai tafsir Jalalain yake kusan shekara guda sannan ya fadi amma ba san ya mutu ba Allah kanu ya lamuna al-ghaiba sun san gaibi o san gaibi ba kuna fahimta ko sa'annan kalman dabba Allah na zuwa Allah ya ba wani dabba ya ce wani dabba ne ba mutum bane amma yayi magana ba wanda zai gani kuma sai wa'anda za su ga tashin alkiyama Allah ya kiyama ku da ganin tashin alkiyama ayan da ke cikin suratul naml wa idha waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum batam min al-ardi aha tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yukinu ko idan kiyama in yake Allah ya fito da wani dabba to wannan dabba ba wanda yake ya san shi to haka suke nan cikin alqur'ani suna nan dewa so shi wancan sati wanda ya saurari tafsiri na akan haske na ka kalmar fitina nake yana yana da mana guda 11 Muhammad wanda ke so ya nemi alwuju wan nazahir na wani malamin da yake ya bugana ce Muhammad da magani juzi guda biyu ne haka zaka ringa ganin abu kaza ma'anan shi kaza ne cikin alqur'ani abu kaza ma'anan shi kaza ne cikin alqur'ani amma wannan kawai bai taimaka maka shi in ka san alqur'ani shi kuma ka san tafsirin alqur'ani shi kuma ka san lugan arabiya lokacin shi kaga kaman abin na yana kwanta maka ana fahimta ko aiwa wani lokaci Allah ya kirawo ya kawo kalman dabba amma yana nufin kwari irin su balabala irin su irerensu su ma suna nan a cikin alqur'ani wa minan nas wad dawab wal an'am mukhtalifu alwanu wa kadhalik inma yakhsha Allah haka nan alqur'ani ke wani bayanin su suna nan dewa a cikin alqur'ani shine Allah ke cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma Allah ya halicci dukkan abin da ke rarrafe a doron kasa da ruwa
kowa da ruwa an ka halice shi awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata watqa aha fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in afala yu'minun aya inda ke cikin anbiya kenan ko komi da ruwa mu kuma mutane wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira da ruwa Allah ya halice mu ruwan mane to shi kowan dabba Allah ya halice shi da ruwa ne shi Allah ke fa minhum daga cikin su man yamshi ala batni a cikin dabbobin akwai wanda yake asalin halittar shi yana tafiya ne akan cikin shi idan ka gane shi haka nan bai baka tsoro don ka san dama asalin me kenan asalin halittar shi ne yanzu ka ga maciji ai shi dai ka gudu amma dai baka cewa kaman ba haka maciji yake ba haka in ka ga shanshani in ga kalan duniya dukkan su fa minhum man yamshi ala batnihi sa'annan wa minhum man yamshi ala rijlaini a cikin su akwai wanda yake yana tafiya akan kafafuwa guda biyu shine kaman moto wa minhum man yamshi ala arba a cikin dabbobin akwai wanda ke tafiya akan kafafuwa guda hudu kamar rago kamar akuya da sauransu wayan ga duka asalin halittar su kenan ran da kaga wani abu ya sake cikin wanga she ka fara tunani me ke faruwa kaga maciji da kafo ana fahimta ko kaga ba asalin halittar shi kenan ba a mutun da kafa uku kaga ba asalin halittar shi kenan ba a abinda ma ka riga ka sani mutun duka yana da ido guda biyu da hannu nawa biyu in ka ganshi da ido guda akwai masala ko ba masala akwai masala in ka ganshi da hannu guda akwai masala ko ba masala in ka ganshi da kafa guda akwai masala ko ba masala she ka tambaye ni lokacin za ka tambaye Allah Allah me yasa kai haka nan shi Allah ce hadha khalqullah gwaninta na kenan kuna fahimta ko cikin gwanintan shi kenan yayi abin da yake ya ga dama kai ma in kana halitta to kai ma kai abin da ka ga dama mana ba wanda zai iya abin da yake ya ga dama shi dai Allah da yake ya halice mu huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha yana jujjuya ku a cikin mahaifan iyayenku yanda ya ga dama Allah kenan saboda shi in ka ga wani kai addu'a za ka yi ina buƙatar taimako kai za ka taimaka mai ne ka roki Allah irin jama'atan da Allah ya mai nan kai kar Allah ya maka haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu so shi Allah yace ya khaluqu Allahu ma yasha Allah na halittan abin da yake ya ga dama inna Allaha ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne a bisa ga dukkan komai ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka فعدلك في اي سوره ما شاء ركبك يا ايها الانسان يا كاي متوم ما غرك بربك الكريم مي كيرودد دا كاي ني غامي دا اوبنجينكا الذي خلقك الله شيني ودي كي يخلقك فا فسواك يديتاك دا انغنكا انغا متوم فعدلك يدي تغبوبينكا ونوري بي فو نوري با fi ayi suratin ma sha'a rakabaka a cikin kamannin da ya ga dama kuma ya gina ka idon ka biyu idon wani biyu amma ganin ka yafi nashi ko bai yiwa hannun ka biyu hannun wani biyu amma wani yafi ka karfi inda Allah ya ga dama yake yi wanga duka da nuna ikon Allah so shi inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne a bisa ga dukkan komai na'am qala ta'ala لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكان يأكما تمرك من إيماني كنا شين الله يقول لقد أنزلنا آيات مبينات wallahi hakikan mun sauko da ayoyi fili kowa na kallo
wanda ke nuna ikon Allah da kadaitan Allah. Amma hawa yau cikin mutane akwai waɗanda yake ba su yi imani da Allah ba, har waye akwai wanda yake ba su yi imani da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kamar Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka damu, shari'a shari'a na Allah ne. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya halice mu, a cikin mu akwai kafirai, a cikin mu kuma akwai mu'minai. Saboda shi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah na shirye da wanda ya ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. So shi kullun shan mun ce ihdina siratal mustaqim, Allah ka kara tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Na'am, qala ta'ala wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Allah ya fara kuma ba game da sha'anin munafikai kenan fawo. Allah na shirye da wanda ya ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. Akwai wa'ansu suna cikin mu kai kana ganin kan suna kan hanya madaidaiciya, amma munafikai ne. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Suna munafintan kansu. Shine Allah yace wa yaqulun, su wa'annan mutane munafikan nan suna cewa amanna billah, mun yi imani da Allah, wa bir rasul, sannan mun imani da annabi Muhammad, wa atana ay wa atana Allah wa rasula, sannan mun yi wa Allah biyayya, mun yi manzon Allah biyayya. Allah ke thumma yatawalla fariqun minhum min ba'da dhalika, bayan wanga duka baki daya shi ga jama'a daga cikin su kuma sun bada baya, kuma suna munafuntan su kansu, wai suna munafuntan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa ma ulaika bil mu'mini, wayannan dama ba su yi imani ba ne, inma su yi imani ne da me, da halishinsu. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, abinda suke fadiwa kan halishinsu daban, abinda ke cikin zuciyarsu kuma daban. Na'am. Wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mudh'ini. Ace suna sallafa tare da annabi mu annabi Muhammad, suna sallah tare da sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma munafikai ne, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da annabi mu ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shine Allah ya ce wa idza du'u ila Allahi wa rasuli, idan anka kiraye su zuwa ga hukuncin Allah, idan anka kiraye su zuwa ga hukuncin annabi mu annabi Muhammad, liya kuma bainahum, don Allah ya hukunci tsakanin su, idza fariqun minhum mu'ridun, shehe ga wa'ansu jama'a daga cikin sun kauda kai, ya za mu je wurin annabi, dama ba a taura ne, dama ba injila ne, alhalin kuwa suna sallafawo. Wa in yakun lahumul haq, amma idan suna da gaskiya, idan wani abu ya gama su su da wa'ansu a cikin kasan Madina, she sun kaga suke da gaskiya, sun san ba wanda zai tabbatar da gaskiyar nan shi annabi mu annabi Muhammadu. Kaga munafunci ko? In suka ga ba su da gaskiya shi su juye baki, in suka ga suna da gaskiya shi su ce to a je wurin annabi muna. Shine Allah ya ce wa in yakul lahumul haq, idan suke da gaskiya, ya tu ilaihi muz'inin, shi ga sun zo sun mika wuya, suna Allah Allah su yi hukunci da yake zai fito bakin annabi mu annabi Muhammadu. Shine Allah ya ce irin shi na faruwa tsakaninmu yanzu. Shine Allah ya ce me mana karanta mi ayin ga kaje afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu
بل أولئك هم الظالمون أها إنما كان أها إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون جماعة مودا كم مسان كم مودا كم هنا تكم وان كاي درشي هنا أما كجسكيا دري درانا أنا رايوا تاري أما رند كيرا تشين جسكيا إذا إني فري ما كم شيك باش بايا بفروا تو منافقي على مسكينا a zamanin annabi mu annabi muhammad idan sun kaga suke da gaskiya sakanin su da wa'ayin su jama'a she suna Allah Allah kawo kuncin nan gaban annabi mu annabi muhammad amma an ba su da gaskiya shef ce a ba ga taura ba ba ga injila ba shine Allah ya ce gashi nan a fi kulubihim maradun kana ganin ba ciwo ke cikin zuciyarsu ba mana ba munafunci ke cikin zuciyarsu ba she kace munafunci ke cikin zuciyarsu mana amir tabu ko a suna shakka ne suna shakkan Allah ne ko suna shakkan annabi muhammadu ne am yakhafuna an yahifa Allah alaihim wa rasulu ko a suna jin tsoron kar Allah da manzon Allah ya zalunce su ne kaje wanne wanne ke da sauki ciki munafunci bai da sauki banda wannan shakka cikin musulunci ba sauki bane na uku kana shakkan ayan ga da yake yazo yana maka bayanin ga ko dai yana so ya cuce ka ne idan aka maka aya an ka ce ga ayan yanda yake ya kwanta kenan tunda dai mutuwa an kai ga yanda Allah ya ce a raba gado wanke ga yanda zaka samu wani kai ma ga yanda zaka samu wani kai ma baka samu komai she ka ga mutun na gane kaman ko dai Allah na so ya zalunce shi ne bai faji wani bakin shi fawo malam ba wani ba wani yanda za a yi me za a yi muna fahimta ko eh kaman rabon gadon tsakanin uwa da uba lokacin da mutum ya mutu ga umman shi sannan ga baban shi sannan kuma yana da me yana da kuma yan uwaye kaga tun da akwai baba yan uwaye ba su cin me ba su cin gado amma kasancewar yan uwaye na nan ko sun kuma cuci umman kuma don sulus za ta ci one third za ta ci amma saboda albarkacin baban sha ba ta one sixth sha roki biyar duka sha ba baban kuma ba su komi ba eh fawa ajaban hajabuha wa hajabahum abuhum in ji mai waka ya ce wai mamaki wanda ta yi wahala ta haife su sun hana ta baban su kuma ya zo ya hana su ko ba ka nan bane ko karanta ayan nan yusikum Allah fi auladikum lizakar mislu hadha mun sa fa in kunna nisa an focus na tanyin fala kunna sul sai wa in kanat wahidatan fala aka harkashin ayan dai kaga inda Allah ya raba gado she ga mutun na son ya ce ma ko dai ba wani dabara ba wani dabaran da yake za a yi saboda shi Allah na cewa a fi kulubihim maradun shin akwai ciwon munafunci a cikin zuciyarsu ne amir tabu ko kuwa suna shakkan Allah ne ko suna shakkan annabi mu ne annabi muhammad am yakhafuna an yahifa Allah alaihim wa rasulu ko dai suna jin tsoron kar Allah da manzon Allah su zalunce su ne Allah ya ce bal rabu da wannan duka wallahi kaumu zalimun wayan ga su ne manyan mushrikai inna shirka wal ulaika hum zalimun ban ga azzalimai ne mushrikai ne in ba mushriki sosai ba wa zai shakkan Allah wa zai shakkan manzon Allah wa zai ce Allah ya cuce shi ba kafiri kai ba mushriki ne kuma ko sai akwai kafiri akwai mushriki ko lam yakun alladhina kafaru aha ba ga Allah ya raba su ba akwai alaka akwai kuma me mushrikai Allah sa mu gane to shi yanda rayuwar yake kenan shine Allah ya ce ga ka'ida in dai ka imani da Allah ka'ida gashi nan Allah zai ajim da ka'ida innama adatul hasab
kawai kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu samina kana fi lumadina kisyamu irabin shi musta'an fasalan shi kwanta mana wo mana ko baka bane shi mun hakana kana fi lumadina kisina buƙatan ismin buƙatan khabar shi mun ne mi ismin shan ne mi muka ce wa kana Allahu shi mu ce me gafuran Allah ya kasance bai gushi ba mai gafara ne mai mai jinkai to shi ismu kana ya kamata ya zama marfu ne khabar kana ce zama mai mansub kana qaulan nan shine khabar kana yanzu me ya kamata mu nemi kenan ismu kana to ismu kana shine an yaqulu kun ga wurin an yaqulu an harfu masdar wa nasb yaqulu fi'l mudari mansub bi an al masdariyya wa alamat nasbi hasun nun wal waw fa'il wa an wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil al masdar ismu kana shi ka ce innama kawai qawlu samina wa atana kana qawl al mu'minina an ga min fadi a to dole aje to ai dole kace na mai ko ba gani so shi ka ce innama kawai an yaqulu samina wa atana nan za ka kaddara shi ne shi ka ce innama kawai qawlu samina wa atana fadin mun ji mun bi kana qawl al mu'minina shine zancen mu'minai an fahimce ni ko idza du'u ila Allahi wa rasuli idan an ka kira su zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li yahkuma bainahum saboda yayi me yayi hukunci tsakanin su wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man yasi Allahu wa rasuluhu faqad dalla dalala mubina to shi idan Allah ya riga ya hukunci magana ya kare kowa ya san dai kisan julai bibi kowa ya karanta kisan julai bibi julai bibi gashi nan guntu ne julai bibi gashi nan mummuna ne eh julai bibi tarihi ma ya ce ma mai safu mai abin ga sifatu safwa imam ibnu jawzi kusan ma bai da wani takammin dangi ma a cikin madina to ko ina yaje neman mata laraba kuma suna da wannan ho yanzu kana jin su dai su zai singa eh Allah safi kowa sallabe baka diyan shi Allah kiyaye eh zai doki diyan shi ba kan bai san ina gafto ba wai saboda musulunci kai ne nan ga zaka ji wani ya fito America ai kai ba ka bashi don ya fito America mai don kudi ne mutum ya fito America wani bature ya zo ne neman diyan ku daga ku bashi kana gani saboda ya fito America ne wallahi don kudi ne balarabe bai wannan shashen shi sam ya doki diyan shi karimatu ya doki baka don su kana sallah amma ya iya doki kudin da ke cikin masallacin gado kai baka wallahi ya iya amma diyan shi mai doki baka ina san ka baiwa to shi julai bibi ya zo ina ne yan mata irin wannan abu ke bin shi yaje gidan ga a kore shi yaje gidan ga a kore shi yazo ya kare yazo gaban annabi Muhammad yace ya rasulullah mali ashabika la yuzawjunana ya rasulullah me ke da mun sabai ne manzo Allah ce menene yace an mun ka zo neman aure shi a hana mu ka gari ko shi wazo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to naji kwata da hankalin ba laifi je gidan su wani ka ce na ce ina neman diyan su kaga ayin kuma dabara ko komai ana so malami kaka zama wawa kada fahimta ko cewa je gidan suwa ne kace ina neman annabi ya aiko ina neman diyan ku bai ce mazo Allah ke son yariyan ba bai kuma ce shi me jama'a na ya fahimta ko da ya ce malam she umman da ta fara ganin shi ah kai mamaki lalle mazo Allah wana she annabi Muhammad wana yana aiko kowa kenan she tai maraba da abinda an ka zo da shi da tai maraba da abinda an ka zo da shi she
ta ce kai ai ma dalla da surki irin su annabi Muhammadu inde manzo Allah shine surkin ka ai ka ga wannan kai alhamdulillah she yace a ni za ba she ta ce kai kaji duniya kai bai sai duniya Allah karfa mu da asiri eh she ta koma baya ita da mijinta za su yi me za su yi shawara ai shawara wurin shawaran kenan maluma suka ce she yariyan ta ji da ta ji tana cikin lungun daki she ta ji ummanta da babanta na shawara julaibibi ya zo a doki a baya amma manzon Allah ya aiko she umman na cewa abba ya rasulullah eh abba inda ma abubakar ne inda ma umar ne inda ma wani ne ma inda ma wani ne ma inda ma wani ne ma she abin shi ma she abin shi ya da kuma kuma inda ba Allah ga ya ta kuma eh bai da bidai fadi she ya ta kuma kawai eh abu ya fi karfi mu she yariyan ta ce ya abat baba ya ummi mana idfa'uni ilayhi fa inna Allah lan yudayyan tun dare manzon Allah ya aiko shi yace a doke ni a bashi ku doke ni ku bashi Allah ba zai kunyata da ni ba har abada ai bai zai bani wala mazaje sun wuce mazaje sun wuce wallahi to karshe dai an doke ta an bashi an daura auren da yake Allah ya san ba ta son shi amma ta bi maganan Allah ne da maganan wa annabi Muhammad bai shiga da ita bai je yaki an ga kashe shi kuma ya shiga aljanna kuma ita kuma saboda ta ji maganan Allah ta ji maganan manzon Allah ita ma ta zama ɗan gidan aljanna so shi ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasulu amran idan ka ce maka Allah ya ce kaga ce kana da wani zabi da dai haka zane lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u wa yahabu liman yasha'u akwai damuna yara sabon zango akwai wanda yake matan shi na farko iPhone farko tagwaye mata iPhone na biyu tagwaye mata iPhone na uku tagwaye mata wallahi shi ya tabar mai gida inda tagwaye maza maza ne kaga an cika mai gida ke to shi rayuwa ka yake bar ma Allah zabi in kabar ma Allah zabi shikenan magana ya kare kai ne abin da zaka ringa roƙon Allah ko wani bai son aifuwa annabi zakariya ba matsayin da yake ya kai annabi ce amma da Allah ya bashi ai bai kwanta ba ko kowa na so amma shawara ka ringa roƙon Allah Allah ya baka mai albarka mace ne ko namiji ne Allah zai baka mai albarka in Allah ya baka mai albarka magana ya kare ba Imam Malik na cewa ba eh ha ulai abna'i wa hadhihi ibnati ya da yara ya da Muhammad ya da Hamid ya da Mahmud duka yaran shi ne ya da kuma Fatima shi kuma yana takama da muwatta ne ba wanda ta haddace muwatta shi da ita sauran ga duka wasu kulla komi ba to saboda shi roƙon Allah kake Allah ya baka mai albarka ba da yawa ba guda mai albarka ya fi da wanda yake ba su da wani amfani ko yaya Allah ka yi muna ka samu kare duniya lafiya so shi wa ulaika humul muflihun wayannan sune masu samu rabo Allah ka sa mu dace na'am qala ta'ala wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun yakhsha Allah yattaqi kada kan ka san akwai magana ku bar ayin ga kawai wata ke ga zuwa sabon bakwai Allah ka ba mu lafiya ka sa kuma speaker ga ya shafa mu da lafiya dan speaker da kan shi ma musiba ne yanzu wallahi an duwa speaker go don an bani labarin speaker har yanzu speaker ya ke speakerwa Allah karfa mana asiri eh kai kuma ka tashi ba ruwanka kana Allah da sabar kai kawai ka zo ka nako ka ji karatu ya zai da speaker kai ba ruwanka kai Allah amma Allah samu aljanna amin yayi ke mun bar dariya wa Allah karfa mana asiri wannan da wani tambaya ta mun yi mai na to shi kenan Allah karfa mana asiri rabbana atina fi dunya hasana wa fil ayati hasana wa qina azabannar wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.